Allah ya ga burina a duniya shine yarinyar nan Kulwa ta samu ilimi mai zurfi. Ban nuna ma abin da muka yi a makaranta yau? A'a, ki bari ai za mu zauna in na shigo cikin gida. Duka abokanai na sun yi aure da na miki magana sai ki ce karatu ko sauraro na ba ki yi. Kullum idan aka aike ni gidan sai ya dinga mun wani irin kallo. Gwara ai mata aure kawai. In kuma shi yake bukata aurenta ba sai a hada. Gaya miki. Ki tattara ina ki bar garin nan kar ki ƙara dawowa. Hajiya. Idan kika sake kika dawo kuma waye abin da ya faru da ki. Yamma. Ke kika dawo. Tun lokacin da wannan yarinya ta sa kafarta a gidansu take kokarin ta shiga ta fita ta raba shi da iyayensa. Lallai laifin da ake tuhumar wannan yaron ya aikata shi. Ina cikin tsaka mai wuya, amma na san Allah sai kawo min mafita.